na koma baya na take akan sinki ba zan faɗi ba. Ba wai san da kyau ne ya ja ni na je har can kasan akwai kyawun manatin da shi ne farkon tambarin batun auren sai kuma kimance na gama tanadin me makullin zuciya kin bi sassan jijiya dashin zuciya ko koda ba zai kai da shekan sinke ba. Bara'atu me kyawawa da hali ni mantawa ne ban fada ba, ta kona furta sirrin akwai maganar da ba zan fada ba. Sauran mata da sun ji akwai kishi ba su kai wajen ba, ki bar ni na barwarai kar wajen wasu na yi kwarai domin haƙƙin mutane yana da wuyar ɗauka.